جنة لايك كان كي سبسكرايب في القناة سنن قدمنا على ما سنروح. Ba karamin mamaki Azra ta yi ba, na ganin duk irin masifar gudun take da shi har ma tana hadawa da nasihi. Amma ta kasa tserewa asara gudu, alhali kuma a cikin gudun nan asar ke karye itatuwa yana hada kifiyoyi amma sam ya ki bari ta tsere mai. To dan ya turguza da danyen dan ta virus sun kashe ya bada kare sama da 200,000 wanda suka rage ba su wuce su 100 ba. Su ma da su kuwa sun kasance masu tsananin jaramta da kuma irin idan mutum ya ga mutuwa tsoro ke ficewa a cikin zuciyarsa ya sa suka tsaya. Suka ga cewa da su tsaya ta kashe su a banza, gwara su iyaka ƙoƙarinsu ko sun gaza ba su yi kaiko ba, saboda sun mutu ne a matsayin jarumai ba malalata ba. Ko da suka gama wannan shawarwari a zuciyoyinsu, sai suka kwada ihu suka nufi turguza da mugun nufi. Dodon ya turguza ta daga hannu za ta make su su mutu, sai ta ji wani abu ya jira aka fada ta baya daga sama, a hi ice aka caka mata. Ba kowa bane face Yarima kuma sadauki Sharhus. Zafi da zurgin ya sa da ruguza kwala wani irin uban ihu mai firkitarwa da kaiwa Sharhus wata muguwar wawura da nufin ta cakko shi ta tsinka shi gida biyu. Amma sai kafin hannun nata ya je gare shi ta ji ruwan kifiyoyi, kora ta duba bangaren da aka yi harbin, sai ta ga ashe jarumi Asad ne ya hada kifiyoyi duk na itace nan take. Ya kara dana wasu kifiyoyin icen guda uku, ya sake dame su a bakarsa ya sakar mata. Sai ga su sun cake a goshi, sun kusan shigewa cikin goshin nata. Sai kuwa ta sake wani irin giki cewa tana ihu ta nufi Asar. Amma sai nuna mata shi fa gwani ne wata iya goce. Tana cikin bin shi kuwa Azara ta caka mata wani dogon ice a kafa mai zini wanda ya sa ta ringa tangane. Nan take ta sake sakin kara. A jarumta irin nata sai ta sa hannu a kafada ta cire itacen da Sharhus ya soka mata, da kuma sa hannu goshinta ta zaro kifiyoyi nan ta yar da su. Sai da jini ya fara aikin kwarara daga duk inda ta cire su din. Amma saboda karfin irin na dodanniya da ruguza, sai ta sa hannu guda ta danna jinin ta kuma ta daga kai sama ta kwarara wani irin ihu. Tabbas ko ya haka da ruguza ta hallaka sa Sharhus hakika, sai yi mata taban da ba za ta taba mantawa da shi ba. Azar Sharhus da Asar suna ganin sun yi wa Jarguza lahani, sai suka nufi kan Jurus da ke hallaka ragowar Dakaru. Azar da kida itace biyu wanda tafere su suka yi tsini da wani irin wawan tsalle ta da a gadon bayan Jurus ta daga itatuwa nan masu kama da mashi ta caka masa. Nan take suka kusan numewa. Ya ta karkare ya maka ihu, nan take ya kai duka da sharbeban hannunsa. Cikin sa'a kuwa ya samu Azara. Karfin dukan ya sa ta yi sama, sai ta wulwula kusan sau goma a sama tukun tagwar da wani dutse wanda shi kanshi dutsen sai da ya fashe kamar an saka masa nakiya. Bisa mamaki sai ganin suka yi Azara ta miƙe zumbar kamar ba ita ce aka yi wannan bugu ba. Hakika da Jurus ya san me zai je ya dawo da baya, da bai kankanci sa na sa hannu ya dake Azara ba. Kwarar ta miƙe sai idanunta suka yi bakin kirin ba alamar fari a tare da su. Nan take ta juya ta ɗauki wani murgujejen dutse wanda aƙalla sai an haɗa ƙarfi majiya ƙarfi mutum 50, sannan za su iya samun damar raba shi da ƙasa. Amma sai gashi Azara ta kasance ƙarama wanda ko cikakke da budurwa ba ta zama ba, ta ɗaga shi kamar ma ba ta jin nauyi. A haka ta nufi Jurusu da shi. Tsananin mamaki ya sa Sharhus a sada tsayawa cak waje ɗaya suna kalanta. Kowar ta kusan ƙarasawa gare shi, sai ta yi wani irin tsalle kamar tsuntsuwa ta yi sama ta ware iya ƙarfinta da ƙarfin sihirinta da makawa da dodiyar su wannan dutse. Nan take kan shaida da gida biyu ƙwaƙwalwar shi ta bayyana. Ƙarfin dukan kuwa sai da ya sa kusan rabin shi ya nutse a ƙasa. Nan take rayi halinsa. Ko da dodanniya da ruguza ta waiga wajen ta ga abin da ke faruwa, sai ta saki hannun da ta rufe jini na zuba ta falfalo a guje tana wani irin ihu. Da zautar rungumar Jurusu halar da zaro shi daga nutsewar da ya shi. Nan take ta fashe da kukan bakin ciki. Lokacin da ta taba shi ta ji baya numfashi, sai ta ajiye shi ta miƙe tsaye. Nan take idanunta suka yi jawurin suka ƙarara a kanta. Jikinta wasu irin abubuwa suka rika tsirowa masu shegen tsini, farcinta kuwa gabaki ɗaya sai suka ƙara tsini da kaifi kai kace ta kogune. Nan fa Sharhus suka tsaya kallon abin da yake faruwa. Tabbas fa dodanniya da ruguza ta fusata ainin. Kowa ta wanga mabaki ta yi kururuwa, sai ganin wuta suka yi ta fito daga bakinta
nan take da fesawa ragowar dakarun nan wuta ga baki daya suka kama da wuta. Ko daga nan hakan sai sharhosa azara asarar suka gyara tsayuwar su. Dodanya ta farzo musu wuta. Oho. Aladeu da jaruman ya nuna kansa a duk inda yake. Ko mutuwa na tsoron jarumi domin in ta jarfafe shi sai ya tsorata ta kafin ya fata damar daukar shi. Domin kuwa kafin wutan ta isa gare su. Sai suka daka wani wawan tsalle suka yi sama ta makara an cilla su. A sama Asad ya zaro kifiya ya fara sakar wa Dodanya ta ruguza. Kafin ya duro kasa sai da ya harba mata kifiyoyi sama da 20. Dukka baki ɗaya kifiyoyin nan suka cake a kirjin Dodanya. Amma sai ta sa hannu ta fuzige ta makar ba jini ke zuba ba ta sake da rafafar su tana fesa musu wuta. Kai kyo wuya ba sabo ba take duk kuwa wanda ya ga mutuwa dole ne ya abu da shi kanshi zai yi mamaki. Domin kuwa wannan jarumai uku da suka ga mutuwa a zahiri sai suka canza salon artabun nan take fadan ya dawo sabo. Domin kuwa duk yanda Dodanya ta kai ga kai musu miyagun harhare sai zamana cewa suna gocewa kuma suna maira mata da martani da caka mata itatuwa masu tsini. Amma sai ta kwalla ihun ta kara fesa wuta ga wanda ya tsire ta. Ana cikin haka ne da ragoza ta himmaci sharhoza ta fesa mai wuta nan take ya kama da wuta. Da sauri azara ta yi nuni da hannunta izuwa gare shi. Nan take wani ruwa ya bayyana ya je ya kashe wutar jikin nashi. Nan take ya faɗi kasa a galabace sai kuma ya miƙe zumburin kamar ba shi ne shawiyar ba. Nan take ya buɗe hannunsa ya haɗe su waje ɗaya ya kara a baki haɗe da rufe idanu biyu. Nan take ya fara karanto waɗansu kalazumai na tsibbu. Ba zato ba tsammani sai dai suka yi gabaki ɗaya dajin ya kama jijjiga kamar ana girgizar kasa. Kwatsam sai ya gani suka yi wasu irin itatuwa masu tsini suna fitowa ta ko'ina suna cikar Dodanya da ruguza. Ita kuwa sai ta kama fesa wuta a ko'ina a cikin haka ne. Azara ba ta lura ba Dodanya ta fesa mata wata jar wuta. Amma kafin mutun nan ta je ga Azara sai Asarin ya falafala a guje ya daka tsalle ya dauki ta cak tamkar jaririya ya jinye ta daga wajen. Wutar ta samu wata itaciya. Nan take ta kone kurmus. Dodanya tun tana iya kare harharan tsafin irin sharhus har ya zamana ta kasa kare kanta. Itatuwan nan suka ci gaba da cakarta. Nan take kuma ta kurma uban ihu wanda ya sa gabaki ɗayansu suka durkushe suka rufe kunnuwa da tsananin karar ihun nata. Amma duk da haka kamar ba su rufe ba. Dodanya da ruguza ta fada kasa kan gwiwowinta. Kai kyo duniya kenan duk girmanka aka ce akwai babbanka. Domin baba ma yana da ubansa. Haka in zaka gina ramin mugunta da wani ka gina dan karami idan ko kaki wata rana kai zaka afka. Shi ko girman kai halaka ne domin gashi nan ya halaka Dodanya da ruguza da take tunanin za ta iya yakar duniya. Sai gashi ta haɗu da hatsabiwar mutane uku kacalin sun aika ta lahira. Wannan shi ake kira da dan hakin da karena. Inda a cikin farko da ruguza bata yi musu girman kai da kallon rami ba da ta tsira da rayuwarta da rayuwar yayanta. Ko da Dodanya ta gama ihunta sai ta fada kasa reran madaji. Ko da farawar haka sai sharhus ya yi tsalle jira a garin cikinta wanda itatuwa sun cicike shi duk bakin jini irin nata ya bata gurin. Sharhus ya kalli fuskar ta yace kai canki ake wannan Dodanya yanzu aikin garanin girman kai da nuna kadara ga wanda baki sani ba. Domin kashi yanzu kin rasa rayuwarki akan wata bukata ta mu yar karama wacce da kin biya mana tun farko da bai kai ga halaka ba. Ko da fadin hakan ne sai sharhus ya tofa mata yawo a fuskar tukun. Ya fito da wata karamar kwalba ya cika ta da jinin dirguza. Ya sauko yana mai kallon Asad da Azara yana murmushi. Nan take su kuwa suka bushe da dariya domin burin su ya fara cika. Nan take Azara ta fara karanta waɗansu kalazumai na tsafi da nufin gogonan ta fito ta kwashe su. Ko da sharhus ya lura da hakan sai ya daga mata hannu yana mai cewa dakata. Lokacin na farko da muka tafi da bakin ciki ba ta tun nasara ba gogowar ki ce ta kwashe mu. Wannan karin kuma na farin ciki ne. Da haka farar tsuntsuwa ce za ta kai mu can kogon da muka buya. Yana rufe baki ne yasa ya sa cikin baki ya hura iska. Nan take wani irin sautin kara ya rika fitowa. Da faro hakan ko dakika 20 ba a yi ba sai sa Azara suka ga wata makekiyar tsuntsuwa fara mai kyau ta fito da cikin gadamare. Tsabar girmanta sai da suka ja da baya dan tsoro dan sun dauka wata annoba ce. Amma sai sharhus ya daga masa hannu tsuntsuwar nan na karusowa ta sauka kusa da sharhus. Sai dai dafa goshinta ya sumbance ta ta kuma yayi tsalle ya haye bayan ta. Yau mace sa Azara su ma su zo su hau. Ba gardama suka yi tsalle suka hau kanta ta saki fuka-fukanta ta luluka a sama. Mai sauraro babi na uku kenan cikin littafin feshin jini littafi na biyu.
wanda marubuci Kimboy Isa ya rubuta tashan L Evolution Production TV ta dauki nauyin kawo muku. Don ba da shawarwari ko tambayoyi za ku iya tuntubar mu ta wannan lamba 08106050146 daga naku L Evolution Production TV. Don samu sabon bidiyon mu, dan na subscribe sannan ka danna alamar kamar.